Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa. So yau za mu yi magana ne akan Facebook page optimization. Kamar yacce na ce muku za mu ga yacce za ka optimizing page ɗinka a cikin Facebook, sannan ka inganta shi ta yacce za ka zamana mutane da yawa za su ga page ɗinka is active, ana shiga kuma ana amfani da shi, kuma ta yacce za ka bunƙasa kasuwancinka. So da farko idan kana da Facebook Lite ko kuma normal Facebook gare ka kamar wannan yanda nake da shi haka, wanda na danne ɗinnan, so da farko kawai za ka shiga ciki ne. So kun ga yacce muka buɗe account a cikin Facebook, sannan muka creating page a ciki. So by the time idan ka shiga cikin Facebook ɗinka, kun ga wannan profile ɗina ne. In na zo nan gun, idan masu amfani da Lite duk za ku fuskanta za ku ga iri ɗaya ko kuma za ku ga bambancin kaɗan. So wannan normal Facebook ne. Yanzu na zo nan nayi clicking, so by the time idan nayi clicking za ku ga profile nawa ne. In na shiga cikin profile ɗina, so kun ga profile ɗina komai ya kawo min. Wannan Facebook profile ɗina ne ba page ba. Lokacin da nake so in koma page ɗina wanda za mu yi optimizing, so in muka zo bacin page ɗin da muka creating, kun gani CK Sportswear, zan iya zuwa nan in danna nan gun. Idan kuma ba zan ma danna ba, zan iya yin back, sai in zo gun da aka sa pages haka, nan gun kenan. Gun da aka sa page sai in clicking. So in na shiga duk page ɗin da nake managing da nawa za ku gansu a nan gun. So sai in clicking, kun ga CK Software nan ne, sai in clicking in shiga ciki. So in ni clicking na shiga zai ce min in yi switching. Kun ga gun da ya ce min CK Software switch kenan. So zan iya danna in yi switching in shiga ciki. Idan kuma same zan iya yi ta nan gun ta cikin profile ɗin na gaya maku, nan gun ga wani alama nan gun kenan. So zan iya danna shi ma in nayi clicking, kun ga page ɗin sai in danna wanda nake so. Kun ga page ɗin da nake managing da kuma page ɗina. So kun ga kamar wannan muka creating CK Sportswear sai in danna. So in na shiga za ku ga yana min switching. So in ya shiga, tunda sabon page ne da muka creating, za mu jira shi ya shiga. So kun ga yacce ya buɗo gashi nan switch to CK Sportswear. So page ɗin dama Facebook sun yi updating ne yanzu, page ya kuma kamar profile ne, za ka iya switching ka gani. So yanzu ga page ɗinmu already switch mun shiga ciki. In muka zo nan muka duba menu ɗin, kun gan shi wannan gashi. Idan zan koma kuma main account ɗina, zan iya shi ma danna nan gun. No sorry, ba yanzu nake buƙatar wannan ba, suna use data yawwa. So bari yawwa, so kun ga ya dawo. So in na zo nan like na danna nan gun, na clicking nan gun, nuna min ga cikin page ɗina, menu na page na danna shi ma nan. Kun ga wannan profile ɗina ne sauran pages ɗin. So zan zo home button haka, in na zo za ku yi scrolling. Kun ga ba wanda nake following, sabon page ne, suna ta kawo min suggestion ne na abin da nake so in following. So amma tunda sabon page ne, no need duk ba zan following ba. So dama zan nuna muku yacce za ku yi following irin competitors naku wanda za ku kula following nasu. Idan kayan sport ke siya, zai iya sacin mutanen da suke sayar da sportswear in following nasu domin na ganin yanayin update na irin nasu. So yanzu zan shigo nan page ɗin. In na shiga, wannan duka irin welcome message ne da sauransu. So kun ga yana nuna by yanzu ma haka shigo wanda ya min yana nuna min cewa gashi page ɗina page health is fair. So zan gyara shi ne in adding abubuwa in optimizing nashi. So kun gani yana gaya min write a welcome post, list your contact preference, add an action button da see more, duk gasu nan page completion. So a nan zan zo in dai kuka ga ya sa muku wannan see more ɗin, ko kuma za ku iya zuwa kuma ku yi danna edit. Yanzu misali kamar wannan add cover image duk za mu je mu daddanna su, mu haɗa page ɗin komai da komai ne. So yanzu zan duba ni zan fara adding wannan see more ɗin nasu. Idan ko da misali ba ga see more ba, ga gun wani edit nan da kuke gani. In ka zo nan gun, ko da bai nuna maka can ba, nan gun ka danna button ɗin nan za ka je edit. So a nan za ka fara editing wasu abubuwan a page ɗin, contact, about you, waye. So yanzu misali bari mu ɗauki profile picture. So in muka zo profile picture, sai ka ɗauko logo. Yanzu akwai wani logo da na yi simple design. Yawwa, logo shine idan business page ne, dama logo ɗin kasuwancin ka za ka ɗauko. In ba ka da shi ka sa wani ya maka. In ba ka da shi, idan kuma kana da shi za ka yi designing, sai ka je ka samu wanda zai ma designing, ko kai designing logon ka da kanka. So yanzu ga logo nan zan sa. Idan na sa wannan logon misali na sa dot. So in na sa na yi da gudun danna dot zai kawo ni. So kun ga logo na. So yanzu misali sai in sa save ana. At the time na saka save, profile picture zai hau. In na scrolling za ku ga yana cewa upload waye. So sai cover picture.
cover picture shine misali yawa, so kun ga wannan ya hau kenan logo. So yanzu ne back za ku ga kun ga gun logo ya hau. Sai kuma cover picture din nan dan na tashi ina so in sa zan nan shine cover picture, shine dan hoton ba za ka iya sa flyer ka ko hoton shagon ka, dai hoton ne zai zo na business. In ka zo na upload photo, in kai danna haka sai ka nemo cover picture. Yanzu misali CK Sportwear ne, zan iya sa wannan takalma tunda kayan Sportwear ne, kun gani yace cover a baya, zan iya sa su an san dama wannan ne. Amma in kana da like flyer haka ko wani abu, misali bari in duba in ga kamar akwai wani flyer da taɓa yi wani design. Misali bani je in duba Pixel Lab, ina da yawa, so kamar ina da wani flyer da na taɓa designing na wani shago. So amma gaskiya shi ba textile wannan bane, ba Sportwear flyer bane, ba na textile ne wasu. Misali bari ku gani flyer, so ga flyer yace ya waka dealers in all kind of shadda, amma no need ba shi zan sa ba. Bari mu sa wanda wannan taliyin da aikin mu. So bari in ɗauki hoton wannan hoton sai na sa. So kun ga bari ku gani yanzu uploading your cover photo. So idan ka tabbatar ya gama shiga sai ka zo, so kun gani ga hoton mu ya zo. So kun ga tun anan za ku ga page din yanzu ya zama ya fara yin kyau. Mun san mun saita profile picture ka DP, mun sa cover photo. So sai mu duba mu ga me next din mu da zamu sa wannan gun. So za mu ƙara su sai mu zo nan gun mu ƙara clicking nan inda ba mu edit button, wato bari in ƙara maku highlighting nan gun sai mu ƙara taɓa gun. So by the time muka je edit muka ƙara taɓa edit, so sai mu taho mu ga me zamu sai bio. So kun ga dama already bio mun saita shi tun a can, we sell any kind of sportwear such as, sai mu ƙara sai ka sa abin da kake siyarwa such as football jerseys, so sai boot da sauransu. Sai ka saka dai abin da kake so dai ka sa. Idan personal page ɗinka ne kuma ba wai business page bane, kai ka san me za ka yi adin a kai, like misali I do graphic design da sauransu, duk irin wannan dai. So yau bacin mun gama saita bio ɗin, so sai mu zo mu ga details ɗin wanda za mu ƙara saitawa a nan. Kun ga address, phone number, email da price range, hours da sauransu duka babu ba mu saita ba. Sai mu zo mu danna edit nan kamar yacce kuke gani, sai mu ƙara saita shi edit. So muka danna edit muka clicking, so zai zo zai bamu dama category mun saka tun a baya, zaka zaɓi wani category ne kake da shi kake yi. So mun zaɓa clothing store. Sai ka zo contact info, address sai ka sa address ɗin in shago ne da kai sai ka ɗora street number da kake, ina ne address ɗinka. Misali ko in sa misali Singa ko Sabon Gari, like bari in sa Sabon Gari, sorry, so rubuta Sabon Gari Market misali. Zai kawo mun suggestion na mu gani. Idan bai baka ba kawai ka sa, ko idan baka son address ɗinka ya fito, doesn't have my face doesn't have a street back. So idan city a ina kake yi, Kano, sai mu sa city da muke business ɗin mu, bari mu sa Kano. So zai bamu Kano Nigeria. So muka sai mu je save nan mu danna save. In ka sa save sai zip number ɗin nan kuma postal code ne, so no need in ka ga dama ka sa, in ka ga dama za ka iya kin sawa. Akwai na Kano 700-321 da sauransu. Za ka iya zuwa Google kai search me postal code ko zip code na unguwan da kake. In ka je kawai Google ko browser ka sa zip code for Kano state ko zip code for Gwale local government, duk inda dai kake so akwai zip code nashi da ake ana amfani da shi wajen irin online order da sauransu, ko wani address ne mutane suke. In kai back ka danna save. So idan kai save shi ma sai ka saka update info ɗin nan, zai kawo maka normal address ɗin da kake a map. Za ka gani mutane za su gani, sai kai scrolling ka ga inda kake so map ɗinka ya sa. Misali tudun, misali Galadanci, kun ga nan ina kusa, so ba zan sa shi a Galadanci, na sa save. So kun ga komai ya fito min, area service wane ne duka nayi komai. Sai in yi back, like ina yin back bari in save. So komai yayi save, kawai ne ta yin back, bari in back. Za ku ga yanzu ya kawo mun gashi na zo Kano ya shigo mun. Sai phone number sai in danna. Yanzu misali da na gama saita wannan
address ɗin da zip code kun ga ya kawo min Kano komai yayi. Sai phone number, wannan rating mutane ne za su yi maka rating da review. Sai phone number na zo na ƙara danna edit, so zan zo add phone, sai yanzu sai in zaɓi number wayanka. Misali sai ka sa number wayan da mutane za su riƙa bin ka in sun kirawo ka a cikin, in za su kira ka su yi business da kai. So sai ka sa number waya, misali 08123456789, haka ya sa number wayanka. So bari mu ga, saboda wannan bari in save example mu ga 1 2 3. So in na sa haka, so ko dai dai number wayan, bari in sa misali number waya na 09031964907. So idan na sa number wayan nan, okay, beginning with the country code, so number wayanka with country code +234 kana sawa an kai save, gashi number wayanka yawo already, gashi yawo, mutane za su iya bin ka koyaushe. Sai email, sai ka duba email ɗin da kake so ka sa. Misali bari in sa sample@gmail.com, sample@gmail.com. So by the time na sa ina yin save, so mutane za su yi contacting, duk sanda suka gani za su yi contact. Sai service area in kana so ka sa, sai hours, lokacin da kake za ka iya sa nan gun hours nan za ka zaɓa yaushe kake buɗe, in always open ne, in koyaushe kana da lokacin tashi sai ka sa kai adin. Yaushe kake yi, no available time, sai ka sa always open, koyaushe mutane za su iya kiran ka a buɗe kake kai kasuwanci. Ko kuma akwai temporary close, ko akwai standard lokaci Monday zuwa kaza ga sanda kake yi waye. Idan kawai business ne ka sa always open, za ka yi koyaushe mutane za su iya kiran ka. In kai save, to yanzu bari ku ga, kun ga page mu in muka save gaba ɗaya, to yanzu za ku ga mun yi optimizing page mu gashi nan gabaki ɗaya mun saita komai. In kuka kula tun daga farko gashi komai mun saita. Sai gun link ɗin nan, misali in ka zo nan gun link, nan gun kenan za ka yi danna kai adin Instagram ne, social, WhatsApp link ɗinka. Misali wannan gashi social link, sai yanzu nan ga gun da aka sa add social link na danne, in danna add social link sai yanzu zaɓi platform. Idan link ɗin YouTube kake so mutane su je, idan kuma Instagram ne za ka sa Instagram, sai ka kwafo link ɗin Instagram ɗinka sai ka zo ka paste. Idan YouTube ne za ka iya zuwa YouTube nan ka da selecting YouTube, sai ka sa username na channel ɗinka na YouTube. Idan website ne da kai sai kai adin website, mutane za su yi, so da an shiga page ɗinka za gani. Yanzu bari mu dawo baya ku ga, muka yi refreshing za ku ga page mu yanzu gashi. Bari mu refresh, to kun gani dagun nan ya shagun na ya zo ya zama na good daga fair. So yanzu muka zo gashi nan kun ga komai yanzu namu ya zama na mun yi optimizing page mu gashi duk abin da muka cika a ciki. So number waya gashi ya fito, email, time mu da muke amfani da shi, sai category na page, sai location mu. So gashi duka mun yi su. Haka za ka optimizing page ɗinka. Sai gun post, to kun ga yanzu komai mun yi ba posting. So idan ka tashi post a matsayin ka na mai business, ba ko business page ɗinka, so idan ka tashi gun post gashi sai ka zo nan gun what's on your mind ɗin nan, wanda na sa very much familiar, duk kun sai ta yi post. So amma bari ku tsarin yadda za ka yi post, saboda mutane kai kana so ka sayar da kayanka. In ka zo ka danna sai ka nemo product na kayanka. Misali idan kaya za ka siyar, misali ina da WhatsApp image, so sai mu zo mu duba, bari mu ga, I think akwai wasu like, so yauwa misali ba mu zo mu ɗauki wannan wuta, zan yi posting. So in na zo sai ka zo gun sai something ɗin nan, tsarin yadda za ka riƙa post idan za ka sayar da kaya, kar ka riƙa yin mistake ɗin da wasu suke yi. Kawai su posting kaya babu description, babu price da sauransu. Yanzu misali za ka zo ka sa new arrivals. Idan waya ce ma haka za ka sa, idan duk ya danganta in shaddoji ne, new arrivals. Sai ka zo misali, so idan ka zo sai ka zo ka ƙasa, ka tabbatar da new arrivals ne, sai ka sa brand, sai ka nemi wanne kamfani ne suka wannan takalmin, sai ka duba sai gani. Idan Adidas ne ko kuma sai ka sa Adidas shoe, Adidas. Sai ka ƙasa, sai ka zo ka sa size, sai ka sa 40, like sai ka duba size 43 to 45. Sai ka zo sai ka sa price. So idan ka sa price ɗin nan za ka yi zuwa ka sa misali 10,000 aka 10,000. Sai ka zo idan negotiable ne ka sa, idan non negotiable ne duka da yacce kake so ka yi. So sai kuma ka sa misali location, sai ka zo ka sa Kano, ka sa address ɗin
shagonka. Za ka iya cewa misali Kano sabon number kaza, number 16 Sabon Gari Market misali, Sabon Gari Market. So idan ka sa za ka iya sawa service misali service ko wannan you can send it to you within anywhere. Ka gane? Za ku iya sa anywhere in Nigeria. So ka ga yanzu ka yi specifying komai, kawai da ka yi posting duk wanda ya gani ba zai ji tsoron. Yanzu za ka danna post, add button ɗin abin da ake nufi shine call to action CTA, shine wanda na yi maku bayani kwanaki. Post now, yanzu ka zo ka sa post now za ga mutane. So yanzu gashi post ɗinka ya zo ya yi, yanzu zai yi in muka yi wannan. So yanzu duk wanda ka post, so yanzu not now ba aka yi boosting ba. So kun ga button ɗin wannan shi muke kira CTA call to action. Gashi nan send message, wato duk wanda ya gani zai contact naka direct, je number ka zai gani zai yi. So shine wannan. Kun ga yanzu duk wanda ya ga wannan post ɗin naka ba zai ji tsoron ya zo DM ɗinka. Kai ma zai rage maka asara, ba zai rage maka ɓata lokaci ba. DM nawa ne price da messages yi ma yawa ba. Tun anan ka yi bayani duk abin da mutum yake so ya sani akan takalmin gashi already ka saka shi anan. Ai posting ka saka shi, ba wani a tsaya nawa ne, ina ne ake sayawa shago. So haka ake. Amma wani lokacin za ga mutane suna mistake na idan za su yi posting kayan su kawai sun sa new kaza arrival ko kawai su sa get kaza, something dai wanda za ga unprofessional haka mutane suke yi. So haka za ka yi posting ba wanda zai ji tsoron ya tambaye ka. Kowa ya gani tun anan gun ka zo ka yi. Idan aka siyar da takalman za ka iya zuwa ka sa out of stock kai editing hoton da ka bayar ko text ɗin. So yanzu haka za ka yi optimizing page ɗinka na Facebook kenan. Insha Allah wannan za mu tsaya, za ku ga kuma zamu optimizing na Instagram shi ma. Sunana Sadiq Abdullahi da kai na NIT Digital Services. Na gode.